danna subscribe kana ka danna ƙararrawa sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mu dora. Wannan yaron ba su gane da saboda akwai mugun ci gare shi ne yawa an gane wannan yawa da nake yi. Za mu ci abinci. Zan ci abinci da ai zan ci abinci. Don wannan yaro da bala'in masifa yake yana gani wannan abinci shi ba zai bar shi ya ci ba bai rasu ta abinci ko kada yana ganin an buɗe abinci kawai zuwa zai iya ce ya ci shi yana so kawai yana boya na saboda na abinci wannan abinci kawai muka kasance shi kaɗai ga wajen ci shi wannan yaro na san shi da masifa ci da masifa yunwa nake ji Allah Allah bare na hanga gan babu shi kusa gare ni dan saboda wannan yaron dan masifa ce Wanga ba ruwa na mai tsararo da an don haka ma yanzu zan gana da kai